Allah ce wani ne musulmi ban Allah ba ta tabbata da sallah amma sai ce annabi nan an salati ya sabo idan sallah ba ta kai ba kai dole ka mutane da magana kabari nayi muku kabari magana ce wannan amma ba za mu ji mamman shi da ki tangaran da jadiyar magana mallam amma magana ki tangaran kabari kawai bi ahli shi ba aka yawon da sallah da ai shi ya aka wala da sallah ko da shi da shi daga Amerika da wata ko kuma ma da ke dan dan kofi to RSQ EW extra da duk da ke sai da kuma da loko a ba da ba ga hakika kala ma na gora sa ta uwa ya ta fata mas ko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 100,000 days